أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوانا مسلمين بركة من الشر يوم تقص قوت رمضان هجرة من زال صلى الله عليه وسلم دعو دا دليل دا دا أربعين دوكو وان دي دي دا ترى قوت هدو ميلادية تدعو بودا عشرين دبيو تي قبر شيري مدمكين الفلاح وان دا بمقوش بمنا كاو تاسير دا زنبي يكي أكام ميينتا daga cikin tasirin da zunubi take yi akan mayinta shine tana saka mai tsoro da kuma fargaba mu sani cewa ita yi ita biyayya ma Allah subhanahu wataala tana samar ma mutum ne nutsuwa da kuma aminci dukkan wani abin da ke tsoro sannan kuma yin sabon Allah tana gadar ma mutum da tsoro dukkan abin da bai kamata mutum ya ji tsoron shi ma sai ga ya zama yana jin tsoron shi ko kuma mutum abin da yake cikin aminci da baka jin fargaban wani abu baka tsoron komai sakamakon zunubin da mutane suke aikatawa sai zama na Allah subhanahu wataala sai canza musu da wannan amincin sai ka musu tsoro Allah subhanahu wataala ya ba mu misali na wa'inna irin wa'inna mutanen da suka gabata bayan mu yake cewa wadaraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna Allah yake cewa yana Allah ya buga mana misalin wasu mutane wasu alqarya qaryatan wadaraballahu masalan qaryatan kanat aminatan wannan al'umma din sun kasance amina suna cikin nutsuwa da aminci mutma'inna suna cikin nutsuwa yatiha rizquha ragadan min kulli makan Allah yake cewa arzikin su na abin da suke ci yana zuwa musu ko ta ina ba tare da sun sha wahala ko wani abun nan ba suna samun arzikin su sai dai kuma fa kafarat bi an umillah sai suka kafirce mu ni'imomin Allah kaga sai suka canza da alkhai aikin da suke na biyayya Allah sai suka canza da sabon Allah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnaun Allah ce sai Allah ya dandana musu tufana yunwa wal khawfi da kuma tsoro kaga anan sai Allah ke sai Allah ya siffanta bun da tufa riga kaman su suka can sai suka cire ligan da suke cikin aminci sai suka sanya kuma wani riga na wahala kenan wannan yana gwada maka cewa dukkan abin da mutum yake aikatawa in mana ya samar ma kanshi aminci na dindindin ko kuma ya aikata sabanin abin da Allah baya so sai ya zama na ya sanya ma kanshi riga riga na wahala da tsanani wanda wannan rigan ko babu wanda zai cire masa wannan rigan har sai shine zai yi kokari ya cire wannan ta hanyar ya koma ya bi abin da Allah subhanahu wataala ya sa ya kuma guje ma dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya hana to idan mutum yayi wannan tamkar da ya cire rigan jin tsoro ne sai ai ya sanya ma kanshi kuma rigan aminci Allah ya datar da mu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh